Ga wanda suke so su koyi ethical hacking ma'ana legal hacking ta hanyar amfani da wayar Android. A yanzu insha Allah zan dinga posting din kullum zan dinga posting din tutorial da karfe 8 na yamma. Zan dinga posting tutorial akan abin da ya shafi application da ake amfani da su ake gudanar da ethical hacking ta hanyar amfani da wayar Android. Ka sani cewar hacking laifi ne. Idan an kama ka yi abin da ya saba doka babu ruwana. Kai tsaye kuma ba zan koyar da abin da ya shafi hacking na Facebook, hacking account da dai sauransu ba. Zan koyar mana da basics abubuwa ne da zai iya taimakar mu fahimci me ake nufi da ethical hacking, sannan mu fahimci me ake nufi da cyber security, sannan kuma mu iya amfani da sauran hacking tools ko kuma mu ce ethical hacking tools. Sau da yawa idan na yi videos akan abin da ya shafi Termux, Kali da yawa wasu na complain cewar ba sa ganewa. So a kullum zan dinga posting bidiyo ɗaya kacal karfe 8 na dare ko in ce na yamma. Insha Allah zan dinga posting ɗin bidiyo ɗaya. In kana so ka ga bidiyo sama da ɗaya a rana, ka yi subscribing to our YouTube channel ga ta nan wajen. Dalilin da ya sa na buƙaci ku yi subscribing YouTube channel shine ko da yaushe TikTok wani sa'i quality bidiyo yakan ragu most of the cases, amma idan YouTube ne kana da damar da zaka ƙara ko kuma ka rage quality bidiyo da kanka. Yau za mu fara from scratch, za mu fara koyarwa ta yadda ake downloading ɗin application ɗin. So kai tsaye za mu shiga cikin Play Store ɗin kun kuna amfani da Android phone. So kai tsaye bayan kun shiga za ku danna kan wannan search bar, sannan za ku yi searching wani application mai suna Termux gashi nan a sama. So na danna kan Termux. Idan kun yi searching za ku danna kan install ɗin nan. Kuna danna kan wannan install ɗin za ku jira. Za ku jira yayi running depending da yanayin ƙarfin network ɗinka. Kun ga yanzu network ina yana slow. So network ina yana slow yanzu kwata-kwata MB ina tunani 18 ne gabaki ɗaya ko in ce 19 zai yi maka. So kai tsaye bayan ka yi downloading za ka danna kan open. Doka ta farko bayan ka danna open gashi nan yana installing yana wannan abun ɗin. Kar ka danna komai kuma kar ka fita sai ya kawo ka nan wajen. In ya kawo ka nan congratulations, hanya ta farko ta zama successful ma'ana ka samu hacking tools akan wayarka ma'ana Termux. So ku kasance tare da mu a nan gaba. Thank you.